Wato jama'a ɗaya ne daga cikin mawaƙan wato Najeriya wanda aka fi sani da Portable ya fito yake faɗa ya ce ba wani maganar Fulani ko Hausawa ko Igbo ko Yoruba, ya ce wannan bandit ɗin kowa na cikinta, don haka kar a dinga alaƙanta shi da iya Fulani ko kuma a ce Hausawa ko kuma a ce wata ƙabila. Ya ce babu, kowa na cikin, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Kawai wannan abu gwamnati ce take sponsoring ɗin shi, gwamnati ce take ɗaukar nauyi, yasa kowa yake abin da ya ga dama. Inda zan bar ku saurara ku ji, sannan kuma sai Bana shi ma ya zo ya yi wato sharhi akan abin da shi Portable ya faɗa. Shi ma Bana ya fito ya ƙara jaddada wasu maganganu da dama, wanda zan bar ku saurari bidiyon. Ai sauraro lafiya. Hello Nigeria, my country, make we no dey do mistake oh. God no go let us do mistake oh. Me I no join oh. Make you come see dem Fulani full inside motor, squad go say na bandit dey be. Some no be bandit, some na Hausa, some na their family Fulani. I wan come Malu Londa. Some dey sell pepper, some dey get business. Dey plenty for the whole Yoruba land. Na so Yoruba plenty for Hausa land. Make we no do mistake. Don't let us do mistake. Even Igbo people plenty for Yoruba land. Igbo people plenty for Hausa land. I've been Hausa land. They treat me well. You don't understand? Let's fight bandits. Let's face bandits. It's not about beating anybody where you see where resemble Fulani. No, they feel they dress like them. Yoruba is among them. Igbo is among them. Hausa is among them. Fulani they are among them. All tribe is among them. Gashi dai bisa yanayinsa addime yake ma, ba ma a hayyacinsa yake ba. Wallahi addime yake. Kuna ganin idanunsa, kuna jin yanayin muryarsa, ba ma ya hayyacinsa. Amma ya faɗi magana ta hankali wanda su waɗanda suke tunanin su masu hankalin ne ma ba su santa ba. Magana yake akan wannan abu da yake faruwa kwana biyu a kudu na sace musu 'yan makaranta da sauransu. Ce musu yake yi, ku daina kama Hausawa da Fulani kuna fidda su a mota ko suna sana'ar su, kuna zuwa kuna kakkashe su saboda kuna tunanin su ne bandit ko su ne kidnappers. Babu yaren da babu a kidnappers, babu yaren da babu a bandits. Kai ba yaren da babu. Sa'annan kuma ya ƙara da cewa kuna tunanin sun zo suna sana'a a wajajenmu, shi yasa kuke samun dama kuna kakkashe su. Ku sani mu ma akwai mutanenmu Yarabawan da Inyamuran a can a garin Hausawan a arewacin Najeriya, amma su ba sa kashe mana mutane. Ya ce ya yi rayuwa a kudu, a arewa a wajen Hausawa, kuma ya ga yadda aka mar tarba, kuma ya ga yadda aka nuna mar cewa we are all Nigerians. So saboda haka mu daina kashe Hausawa da Fulani don muna tunanin cewa su ne kidnappers ko su ne bandit. Wallahi wannan bawan Allah ya yi magana ta hankali, kuma na gamsu da bayaninsa wallahi tallahi, saboda tabbas abin da yake faruwa kenan. Idan za mu fuskanci alƙibla ɗaya, mu fuskanta, mu kawo maganin wannan al'amari. Ita gwamnati, idan gwamnati tana tunanin ko ba za ta iya ba ko kuma a'a ta gaza, to fa akwai hanyoyi da dama da za a bi wanda mu 'yan gari waɗanda mu ba a gwamnatin muke ba, amma za mu ba da gudunmawa a kawo ƙarshen wannan al'amari. Saboda yanzu fa a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya babu abin da talaka yake bukata, abu na farko da ya wuce tsaro. Wallahi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da za ka magance tsaro, da za ka magance rashin tsaro a Najeriya a yanzu, na rantse da Allah da ba za ka sake ji an fito ana zagin ka ko ana faɗa ma baƙaƙen maganganu ba. Duk wannan ƙiyayya da ake gani ake yi wa Tinubu, wallahi ba wani abu bane. Wannan ɓangaren tsaro ɗin nan ne. Yau Tinubu ya tashi ya tsaya ya ce sai na kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya, na rantse da Allah ba za a sake fito. Kai za ka ga irin ruwan ƙuri'u, za ka ga yadda za a zaɓe ka, saboda mun gano cewa 'yan arewan, manyanmu na arewan su suka cuce mu. Da a ce kai yanzu Tinubu da za ka tashi ka tsaya ka ce to sai ka magance tsaro, wallahi tallahi da za ka ga irin farin jinin da za ka yi, na rantse da Allah. Amma mun kasa gane, shin ba a gaya ma abubuwan da yake faruwa ne? A'a, shin wanda kake tare da su ne suke ɓoye ba? A'a, kai ɗin ne kana sane kawai da wani abu a zuciyarka?
a'a ka dage ne sai ka ga bayan mu mun kasa ganewa. Amma wallahi tallahi Tinubu da za ka gane, da za ka mai da hankali a kawo ƙarshen wannan rashin tsaro, na rantse da Allah da Tinubu wallahi da ka yi farin jinin da ko Buhari bai yi ba. Wallahi ka ga dai tenuwar ka ta ƙarshe za ka yi ko, to wallahi tallahi da za ka gama a ce inda dama ma a baka wani chance ɗin ka sake yi. Wallahi yau a ce ka kawo ƙarshen rashin tsaron nan, wannan bandit ɗin da Boko Haram da kidnappers da waye ɗin nan duka ka kawo ƙarshen su, na rantse da Allah da za ka sha mamaki kaga irin farin jinin da za ka yi. Wallahi amma ina mun rasa gane menene matsalar, haba yanzu gashi lokaci ne na siyasa. Kamfen ɗin nan abu ɗaya za ka yi a kamfen ɗin nan naka, a kalma ɗaya idan ka faɗa, kalma ɗaya idan ka tashi ka tsaya akan abu ƙwaya ɗaya tsaro ɗin nan, wallahi ba sai ka ma fita kayi kamfen ba. Na rantse da Allah ka ga uwar kuru'u. Amma ina yau mutum talaka bai isa ya fita ya je ya yi noma ba, talaka bai isa ya fita ya je kasuwar ƙauye ba, talaka bai isa ya fito ya ce zai yi wani abu ba. Kowa yana ɗarɗar. Idan za ka fita a gidanka kana tunanin kana addu'a to Allah ya dawo da kai lafiya. Haba mu 'yan jam'iyyar APC ne, muna tare da APC, amma har ga Allah ko kana APC in dai wannan abu da yake faruwa baya damunka, to azzalimi ne kai dan kutumar uba ne. Wallahi tallahi wannan ita ce gaskiyar magana.